ba zan manta ba mahaifinmu Allah ya ji rai, Allah ya ba mu albarkacinsu lokacin da ya yi wafati. Ana zuwa ana masa jaje, wato lokacin da Malam Ibrahim ɗan uwana ya yi wafati. Ai ya yi wafati ne da accident na mota, kuma ya rasu ne a daren da duk ana jiransa. Ya yi sati 2 yana makaranta, ya yi waya da kowa zai dawo, an shirya masa duk abin da ake jira, iyali take jiran mai gidanta ya dawo, duka an gama shiryawa, ana jiran zai zo. Yana hanya ya yi tawayoyi da mutane, ya yi tawayoyi, ni ma na yi waya da shi yana hanya. Da daddare bai dawo ba, karfe 10 bai dawo ba, a ka'ida kuma kila ba dai shige karfe 6 ba, hakan nan ya dawo. Matan shi na ta jira. Baran manta ba, a daren to muna ta damuwa, mu ma ba mu yi bacci ba. Ta faɗa mana muka tafi, muka je mu muna ta bincika, muna tambaya, muka je tasha. Akwai wani motan da ya taso dan an ce sun baro Jos suna hanya, gashi kuma har yanzu babu dai wani labari. Haka dai muka yi kwanan bushiya. Washi gari muka fita da ni da dan uwana Malam Lukman, muka je tasha muna tambaya me yake akwai ne. Akwai dan uwanmu da ya taso daga Jos kafin ya zo Bauchi, ba mu san me ya faru ba, a mota ta lalace ne, a menene, sai wani ya ce kai ai kuwa jiya akwai motar da ta yi accident. To Allah dai ya kiyaye. Ni dai tun lokacin na ji wani irin wato kakkarwa, ban san zuciya yana iya motsi ba, mutum ya ji zuciyansa na motsi. sai wannan lokacin na ji zuciya na motsi haka, yana bari bar kai. To ni na koma gida, ni na riga na ma sare tun daga nan. Malam Lukman shi sai ya hau mota ya tafi bincikawa don aje a duba, yana cikin wa'incan ko baya cikin wa'incan. Yana zuwa ko ya gani gashi accident suka yi can wajen wajen Magama Guma. Motan ma ta shiga kasan wata babban mota ne, gashi nan shi yana ganin ma kafansa hakan nan, ya gane wannan shi ne. Kai waya da shi ya ce ai gashi, sai dai mu yi haƙuri kawai. Ni dai an kawo ni gida ne ina cikin wani hali. Mahaifinmu shi kuma duk abin da ake yi bai sani ba. An shigo da ni yana ce me ya faru, me yake akwai, Junaidu bai da lafiya ne, kaza. Duk ana shakkan faɗa masa, sai aka ce mishi ai Malam Ibrahim ne ya rasu. Shi kuma Malam Ibrahim ɗin nan yanda ake son shi, da mahaifinmu da mahaifiyarmu an yi ittifaki babu wanda ake so fiye da shi, saboda shi yana da wani irin baiwa, wani irin nau'i ne cikin mutane mai ban mamaki. Duk wanda suka zauna da shi suka yi mu'amala da shi sun san shi yana da ujuba, yana da ban mamaki, yana da abun al'ajabi, yana da ilimi, yana da tsantseni, yana da tsoron Allah, yana da son mutane, yana da son shi kawai mutum ne kawai mai hidima wa mutane kawai. Ina ma mutum ya samu ko ɗaya cikin kashi 10 na irin halayen shi. In ka rantse da Allah kace waliyi ne, wallahi ba za ka yi kafara ba, wallahi. To sai mahaifinmu da aka ce ai Malam Ibrahim ne ya yi accident ya rasu, ce to alhamdulillah. Kalman da ya fara fitowa bakin sa kenan, alhamdulillah. Ba na Allah bane shi, to Allah ya dauka, menene da Allah a bar wannan. Shi yake ba wa mutane hakuri, ku yi hakuri da Allah, ku yi hakuri, ku bar wannan. Duk wanda suke zuwa suna masa ta'aziyya shi yake ba su hakuri, kuma shi wannan rashin ya kamata ya fi masa zafi akan kowa, saboda shi ne ɗansa da ya tara baiwoyi da yawa, ga ilimi ga kaza, ya bautu makaratu, ya yi karatu. Ma'ana kamar duka hof na familin gaba ɗaya, burin mu kannan shi da mahaifanmu gaba ɗaya shine wannan mutumin in ya zama mutum ya ginu, mu kuma zai zo ya kula da mu. To gashi nan kuma tun suna nan, yana nan Allah ya ɗauke shi. To wannan shine irin kowa, ƙarfin imani ne haƙuri, ƙarfin imani ne. Yanzu a maka irin wannan rasuwa, ya kai kusan shekara 70 mahaifinmu, ba wani kuka, ba tashin hankali, kawai ana faɗa masa sai ce alhamdulillah. To menene, ba Allah ne ya halice shi ba? Baran manta ba, har yana buga misali wa masu ta'aziyya, ya ce to yanzu kai ne aka zo aka kawo maka abinci gabanka, in aka kawo maka abinci gabanka
idanka yana kan abin da ya fi daɗi. In kankana ne da kana zaɓa jajaye masu kyan, idan abinci ne za ka yi ƙoƙarin ɗaukar naman ka ce to ai Allah idan kaga ya ɗauki mutum to yana son sa ne, in kaga Allah yana zaɓa yana ɗauki ɗaiɗai to waɗanda yake so yake ɗauka. Saboda haka shi hakuri akan jarrabawa baya tafiya a haka kawai, wallahi yana da wani babban sakamako a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Da wani abin da zai samu mumini na wani jarabta ko wani damuwa, sai Allah Ubangiji ya maye mishi da wani abin da ya fi abin da ya rasa. Allah ka ƙara ba mu haƙuri akan jarrabawoyin duniya. Wannan hadisin na Bukhari ne, man yuridillahu bi khairan yusab minhu,